إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب جامع بيع الطعام أليس كذلك؟ وهو كذلك؟ babin da yace babu jami'u kaza ma'ana babin nan za a kawo cinikayya iri iri kala kala karkashin shi jami'a ayyana kaza to sai ka wanda ya harhada abubuwa karkashin shi babu jami'i bai'i ta'am babin da yazo zai da zai tattaro kala kala na cinikin abinci wala haddathani yahya an malikin عن محمد بن عبد الله بن أبي مريم أنه سأل سعيد بن المسيب فقال يتي يا تنبي سيدنا سعيد بن المسيب سيتي إني رجل أبتاء الطعام يكون من السكوك بالجار يتي إني متنر لك سن أبنشي لا أكبر ومتاني ألوكيشن دك جار إن داك يدوك أبنشي معنى أنا روتا مكواكي أباك تكدى shine ko shine suke ce as-sak kina as-sukuk shine kuka ce allocation ko ce ko a baka takardar zaka je karbi abinci fa rubbama bta'tu minhu bi dinarin wa nisfi dirhamin yace me so da yawa nakan sayar da abincin da aka bani din dinari da nisfi wa nisfi dirhamin sai ayi yarjejeniya cikin za a yi shi dinari da rabin dirhamin فأعطى بالنصف طعاما سي أباني أبنشي دربي فقال سعيد لا في سعيد يتي آآكر أي هكنا ولكن أبن ذاك يشيني أعطي أنت درهما كاملا كنا كي كبادة أزرفا كي كي أزرفا وخذ بقيته طعاما سي أبا أيتي نكي دربي سي أباك سورا رقوة أباك أبنشي إن كبادة أزرفا كاملا كنا قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن محمد بن سيرين كان يقول يتي محمد بن سيرين يا كسن شينا فدرتي و لا تبيع الحب في سنبله حتى يبيض كرأ سير دهدي أتكين زنغن ينسى حرسي ياي قاري تكنا يا سلك إن ذا أتي يا لا أتي to wanda ya saya zai moraka zai ci amfanin abin da ya saya yadda ka sayar mishi za ka karbi kudi kai ma kai amfani ba za a samu rigima ba qala malik imam malik yace manishtara duk wannan maganganu da imam malik yake zai kawo mana mura karantawa yana fituwa misalai dalla filla filla abin da yake so ya hana shine kada ka sayar da abincin da ka saya kafin kai hauzi duk wannan maganganun da aka yi duk tun shekarun jabin da muke ji abin da yake faɗa kenan ma'ana wannan ya karbi bashi ga misalan yake kawowa waɗanda suke abin da ya sani kenan a lokacin shi an fahimta to shine sai ya ce man ishtara ta'aman bi si'rin ma'lumin ila ajalin musamma wanda ya sai abinci da firashi sanannen firashi zuwa lokaci da aka sanya wata shida wata uku kwana na falamma halal ajalu qala allazi alayhi ta'amu li sahibi laysa indi ta'amu kaje ka biya kudi za a baka shinkafa buhu 100 zuwa watan azumi ko zuwa lokaci kaza da lokacin ya kai sai kaje wajen wanda ka bashi kudi zai baka abinci abinda ka saya sai ya ce babu ba ni da shi yanzu an kulle bada sun ki shigowa ma'ana jirgin ruwa bai zo ba ba a samu ba to yanzu me kenan bashin me ake bin shi an baka kuɗi ne zaka bada abinci in ka nome gonanka ko zaka bada abinci in jirgin ka in ka samu in abincin ka ya shigo da lokacin da kuka yi wata shida wata uku ya kai wanda ya baka kuɗin ya zo ina abinci na sai ka ce ba ni da abinci ma'ana abinci bai samu ba kenan abinda nake tsammanin bai yi ba to yanzu yana bin ka bashin me kenan yana bin ka bashin me yana bin ka bashin me bashin me ake bin ka abinci
yana binka bashin abinci don abincin sa ya baka kuɗi kace zai karba da lokacin ya kai sai kace kaga ban samu abincin nan da yanda nake tsammanin bai yiwu ba amma abin da nake so fa bini ta'am allazi laka alayya ila ajali ba abincin da kake bi na din ka sayar min bashi to shi wanda ke bin bashi abinci so ya kulu sahibu ta'ami haza la yasluhu ita wannan ba bai halatta ba na sai abu ban karba ba kuma sayar maka ai ba daidai bane ba li annahu qad naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ai manzon Allah ya hana an bai ittami hatta yusawfa ai manzon Allah ya hana haka na saya ban karba ba bai hauzi ba bai shigo waje na ba kuma sayar ai manzon Allah ya hana fa yaqul ladhi alayhi ittami li gharimihi to shi wanda ake bin bashin abincin a kashin gaskiya abinci ake bin shi bashin ba kudi ba sai ya ce fabi'ni ta'aman ila ajrin hatta aqdiyakahu to ka sayar min wani abinci ka sayar min wani abincin dan kasuwa ne yana da kudi yana da kasuwanci yana da kaza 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 yazo ya bada kudi in advance lokaci kai ba a bashi ba to shi wannan mas'ala ta faru to shi wanda ake bi bashi abincin ce to ai kana da abinci iri iri ka sayar min wani abu cikin abubuwan da kake mallaka na abinci saboda zuwa bashi ka sayar min bashi saboda na samu na biya ka bashinka fa haza la yasluhu yace wannan ma baya halatta li'annahu innama yu'tihi ta'aman thumma yaruddu ilayhi fa yasiru adh-dhahab alladhi a'tahu thamana alladhi kana lahu alayhi wa yasiru at-ta'am alladhi a'tahu muhallilan fi ma baynahuma wa yakunu dhalika idha fa'alahu bay at-ta'am qabla an yustawfa duk wannan abin da aka yi wai in aka yi haka an ka sayar da abincin da ka saya kafin ka karbi abincin kafin ya zo hannunka ka sayar qala malikun fi rajulin lahu ala rajulin ta'amun ibta'ahu minhu mutum ya zo ya sayi abinci wajenka ya biya kudi wa li gharimihi ala rajulin ta'amun mislu ta'ami zalika ta'am mutum ya zo ya sayi abinci bashi kana bin shi bashi shi ma yana bin wani bashin abinci sai ce to tunda kana bina bashin abinci ni ma ina bin wani bashin abinci bari in jona ka da shi ihala kenan shi sai ya biya ka dan abinda kana bina buhu 100 ina bin shi bashin buhu 100 sai ka je ka karba a wajen shi riwaya ta ce man uhila ila mali'in falyaqbal alaysa kazalik wanda aka yi shi kenan wa qala allazi alayhi at-ta'am li gharimi uhiluka ala gharimi li alayhi mithlu at-ta'am allazi laka alayya bi ta'amika allazi laka alayya zai ma ihala ina bin ka bashi kai ma kana bin wani bashi to shine aka yi wannan ihala qala malikun sai imamu malik yace in kana allazi alaihi ta'amu inma huwa ta'amun ibta'ahu wanda ake bin bashi abinci in wani abinci ne ya saya fa arada an yuhila garimahu bi ta'amin ibta'ahu fa inna zalika la yasluhu abinci ne ya saya sai yana son ya dona ka da wanda yake bi bashi din ka je can a warware imam malik yace a ala yasluhu haramun ne wa zalika bai'u ta'ami qabla an yustawfa duk abin da imam malik yake yi bai'u ta'ami qabla an yustawfa to shine kala kala yanda ya gani shine yake mana bayani fa idza kana ta'amu salafan halan ai in ya zama abincin lokacin shi ya mu'ajjilan hana ada'uhu lokacin da za a biya shi ya kai fala ba'sa an yuhila bihi gharimahu to babu laifi ka tura wanda yake bin ka bashi din ka ce je can ya karba kai ma kana bin shi bashi li anna zalika ai wannan abincin da ake magana akai laysa bi bai'in ai ba ciniki akai ba bal qardun alayhi bashi ne akan sa qala malikun wala yahillu bai'u ta'ami qabla an yusawfa mas'alan dan mas'alolin imam malik cewa wannan babu ka duka kar a sayar da abin da aka saya ba dauka ba li nahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an zalika ghayra anna ahl al-ilm qad ijtama'u ala annahu la basa sai ce bai manzon Allah ya hana wannan abin amma malamai sun ijma'i akan halaccin wa'ansu tunkai guda uku ash-shark wa tawliya wal iqala mun karanta su sati sai makonni uku da suka wuce fi ta'ami wa ghairihi a cikin abinci da wani abinci suka ce ya halatta qala malikun
Imam Malik yace wa zalika anna ahlal ilmi anzaluhu ala wajhi al-ma'ruf shi suka ce ai waɗannan da aka halatta an aje su ne a matsayin ma'arufi kyautatawa ba wai an aje su ne kan ciniki na business ba wa lam yunziluhu ala wajhi al-bay' ma'ana ma'arufi ne akai kyautatawa akai ihsani akai wannan abin wa zalika mithl ar-rajul yusallifu ad-darahim an-nuqas imam malik yace kawo misali mutun ne ya bada bashi ko ko ya biya in advance ko bashi zinariya ko azurfa wanda suke ba masu kyau sosai ba fayuqda darahima wazina ya bada dirhami wanda yake ba masu kyau ba da aka zo za a biya shi bashi sai aka biya shi da masu kyau ya halatta ko bai halatta ba ya bada bashi rance ko bashi ko salaf na zinariya ko azurfa tawayayu waɗanda ba su da kyau ya bayar da bashi da aka zo za a biya shi bashi sai aka biya shi da masu kyau ya halatta ko bai halatta ba ya halatta ko bai halatta ba saboda me ba sharadi yayi ba in ka bashi na baka bashin naira 10,000 da ka zo sai ka biya ni bashi na naira 10,000 ka ce ga naira 50,000 kyauta ya halatta ko bai halatta ba amma na ce ga naira 10,000 in za ka biya naira 10,000 da kwandala sharadi ya zamo me riba ya shiga ciki kenan an fahimta wazinatun fiya fadlun fa yahillu lahu zalik wa yajuzu ولو اشترى منه دراهم نقصا بوازنة لم يحل له ذلك دا تشنيكي اكاي بزي حالتا با amma da ake ya ba ya ka karbi bashi ne da zai baka sai baka marasa kyau kanana da kazo zaka bashi sai ka bashi wanda yafi nashi kyau tafaddulan minka la shartan minhu law kana shartan minhu haw inma zalika tafaddulan mink an fahimta babu tafaddul yana da matukan muhimmanci in aka san shi fa akwai abin da yake naka ne hakkinka ne akwai abin da yake ba hakkinka bane baka akai in aka zo aka ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura ina mana wa allaysa lil insani illa ma sa'a ba shi da wani aiki sai abin da ya aikata ba shi da me haƙƙi sai abin da yake shi yasa ba zai nema ba amma tafaddulan fa a tafaddulan ga wannan haƙƙi na ne zan nema wannan ba ni da haƙƙi nemi haƙƙi anan sai aka ga dama aka bani kyauta ya zama rabu da ko bai zama ba yayi amfani ko bai amfani ba to shi yasa wajen fassara wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura in mutun ya mutu shikenan ba shi da komai kaza da kaza da kaza da kaza sai a ce a'a da ya mutu an dauko shi an wanke shi ai mishi sallah aka yi mishi addu'a a cikin sallan duk aikin shi ne aikin shi ne ko ba aikin a'a to aikin sa ne amma baka da hujja inda hujja take ka kauce hanya aka ce sai malamai suka ce duk wanda ya mutu ake yi ma wannan abin wanda ya mutu ake yi ma wanka ayi mai sallah sai wa to ai imanin aikin shi ne saboda me wane ne shi mu saboda musulmi ne in ba ka ga mutunan suna mutuwa ba an ran su mutu ana zuwa ayi musu wanka ayi musu sallah me yasa aka yi mishi shi saboda imanin shi aikin shi ne musulunci aikin shi ne wayan suka ce wannan yana cikin wannan babu wasu suka ce ko ba lallai sai an dauko wannan ba abinda ayan ke magana shine laysa laka haqq da tatlubu bihi baka da haƙƙin da zaka nema don baka yi ba amma in Allah ya ga dama ya baka fa
in musulmai mutane suka ga dama suka yi maka fa yayi ko bai ba yayi sai sa kan buga misali da wannan aya wa Allah sai lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura suka ce ba hujja bace qati'a akan in mutun ya riga ya mutu ba zai samu wani alkhairi ba kuma sai abin da yayi ya wuce an fahimta walau ishtarata alayhi hina aslafahu da a ce sharadi yayi mishi lokacin da ya bashi bashi din wazinatan wa inma atahu nafsan lam yahil lahu zalika gashi nan zan baka mara kyau amma da sharadi in zaka biya ni ka biya ni mai kyau suka ce wannan bai halatta ba saboda ya kafa sharadi amma gashi na baka bashi mara kyau din ko kananan da kazo zaka biya sai ka biya mai kyau mai tsada ganin daman kanka aka ce ya halatta babu laifi a ciki ومن قال مالك امام مالك يتي ومن ما يشبه ذلك انا cikin abin da kama da wannan abin da ake magana anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il muzabarati wa arkhasa fi bai'il araya yace ai manzon Allah ya hana ai cikin muzabana mun karanta muzabana ya wuce kowa ke so ya sani sai je karanta amma ya bada izini a yi bai'ul araya bi kharsiha a kimanta minat tamri na dabino wa inna ma furika baina zalika abinda an bambanta tsakanin bai'ul araya da muzabana anna bai'ul muzabana bai'un ala wajhil mukayasa wat tijara cinikin muzabana ciniki ne aka yi na business mai daidai ciniki ne aka yi na business kaza da kaza babu wani zancen kyautatawa ko kuwa tausayawa ma'ana ciniki ne aka yi da kwakwalwa in kana so ka gane da abin nan ciniki ne aka yi da kwakwalwa alkiyasa ziddul hamaka alaysa kadhalik wal kayyisu min dara rasu wa amila lima ba'da al maut wal ajizu min atba rasu hawa wa tamanna alla al amani ciniki ne aka yi da business kawo kaza ga kaza kawo kaza ga kaza ba zancen tausayawa ko kuma shine ake cewa da ciniki ne aka yi da kwakwalwa to amma kuma araya kuma ba wa tijara wa anna bay'al araya ala wajhil ma'ruf amma cinikin araya kyautatawa akai mutuntawa akai wala mukayasa tafiha ba cinikin tunanin business akai abin business shine kaza da kaza ba menene ba sassauci wannan kuma ai ne dan a kyautata ma mutane dan su samu an fahimta qala malik imam malik yace wala yanbaghi an yashtari rajulun ta'aman yace bi halatta ba mutun ai an ga ladabin imam malik wa'an abubuwa duk haramci yake yace la yaslu la yanbaghi la menene da menene baya tsaye ba a kakkausa magana zance ana tafiya ne a sassauci saboda manyan malamai maganganun su ai ba wasa kenan insha Allah qala malik wala yanbaghi an yashtari rajulun ta'aman bi halatta ba mutum sai abinci bi rubu'in aw thuluthin aw kisrin min dirhami ya saya da rubu'i ko thuluthi ko dirhami da yake karami mara kyau ala an yu'ta bi zalika ta'aman ila ajalin a bashi abinci zuwa wani lokaci ولا باس ان يبتاع الرجل طعاما بكسر من درهم الى اجل يتي باب لا في متي سي ابنشي ذا زد درهمي وند يكي قرمين درهمي كو مركيو الى اجل ثم يعطى درهما وياخذ بما بقي له من درهم سلعه من السلع لانه اعطى الكسر الذي عليه فضه واخذ بقيه درهمه سلعه فهذا لا باس به يتي wannan babu laifi a ciki haka lissafi imam malik yace qala malik ولا باس ان يضع الرجل عند الرجل درهما تباب لا فيك جيك اجي كدي وجن مي دان كاسوا ثم ياخذ منه بربع او بثلث او بكسر معلوم دا كدي نازو نا اجي زان تكربن ابينتي كو ابو كو ربع كو ثلث سلعه معلومه ابينتي حاجه دا ذا اسيا ان سنتا فاذا لم يكن في ذلك سعر معلوم in cinikin da aka yi ba a yi ba a sa ga firashi sananne ba sai dai ko sulusi ko rubu'i ko dirhami da yake maksur ba a ce ga firashinsa ba ce aka ce wa qala ar-rajulu akhudhu minka bi si'ri kulli yawmin sai wanda ya sayi bin yace gashi nan dai kudi na zo na ajiye
amma zan ta zuwa ina karban abinci da firashin kullum yau firashin nawa ne haka zan dauka nan nan zan dauka jiya firashin nawa ne da firashin jiya zan dauka gobe firashin nawa da firashin gobe zan dauka sai aka ce haza la yahillu wa haza la yahillu li'annahu gharar yace saboda gararu ya shiga shi saboda me yace yaqillu marratan wa yaksur marratan wa lam yaftariqa ala bai'in ma'lumi yace ai firashin yana karuwa wani lokaci ya kuma raguwar lokaci shi yasa ai kullu ciniki an rabu ba a san akan nawa aka yi cinikin ba an samu garar kenan ko qala malik imamu malik yace wa man ba'a ta'aman jizafan duk wanda ya sayar da abinci tarin abinci wa lam yastathni minhu shay'an ya sayar bai togace komai ba a ciki na sayar maka duk wannan abincin tarin abincin bai ce yana bukatan wani a ciki ba thumma badalahu an yashtari minhu shay'an sai daga baya kuma sai ya tuna yaga ai ya kamata na sayi wannan abincin na sayi wani na dauki wani a ciki na kai gida fa innahu la yasluhu lahu an yashtari minhu shay'an yace bai halatta ya sayi wani abu ba a ciki illa ma kana yajuzu lahu an yastathni minhu sai dai abinda ya halatta kai asun al-istisna ga goran dabino nan an sayar maka an togace bishiya kaza yace kada ya shige sulusi wa zalika sulusu ma'ana abinda zaka dawo ka sai cikin wannan abincin kada ya shige sulusin abinda ke abincin ko gonar fama dunahu dai bisa uku ko kasan haka fa in zada ala sulusi in ya karu akan dai bisa uku sara zalika ila al-muzabara an koma cinikin muzabana kenan wa ila ma yukrahu zuwa abinda ya haramta fala yanbaghi lahu an yashtari minhu shay'an illa ma kana yajuzu lahu an yastathni minhu wa la yajuzu lahu an yastathni minhu illa thuluth wa ma dunahu qala malik wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana magana daya ce yake maimaita yanke maimaita ta su biyu babul hukra wa tarabbus al-hukratu wa tarabbus kasancewan an kawo su su biyu da suna hukra wa tarabbus ma'anar su ba daya bane daya ya halatta daya bai halatta ba kenan an fahimta fama hiya al-hukra eh an tsallake babi ne ba tsallake ba ذكر مالك ذكر مالك لفظة الحكرة والتربص جميعا إمام مالك ياكا كالمؤمن قد أبي الحكرة والتربص لأن حكمهما يختلف سبب له كنت يا شابن أما الاحتكار أبن دعك يتمنى الاحتكار ما هو الاحتكار إيه to an taba aje abu da yayi arha a sayar lokacin da ake bukata abu a siye shi mutane suna bukata sai lokacin ai da sai ku ce in mun fada za mu yi gagga tunda imamu darul hijira ya kawo su guda biyu ya ba su hukunci guda biyu ke menene kace holding me holding to a sai me a aji ya halatta ko bai halatta ba eh me ya danganta to saboda kun ba kalman kun ba ta abinda yake ba ma'anarta ba al-hukratu ka sai abinci ka aji wat-tarabbus ka aje dan yayi tsada ka fito da shi ka sai akwai bambanci ko ba bambanci akwai bambanci an fahimta tunda imam malik ya kawo su guda biyu karkashin babi daya ma'ana da ma'anar su daya ne ai dai zai kawo eh amma al-ihtikaru fa huwa dhammu at-ta'ami wa jam'uhu al-ihtikaru dhammu at-ta'ami wa jam'uhu wa amma at-tarabbus fa huwa intizaru al-ghala' bihi intizaru al-ghala' bihi mafhum لا سيما والحكرة جائزة والتربص حرام فلما تغايرت الحكرة والتربص لفظا ومعنى جمعهما جعلهما مالك لفظتين هم فهمت
alhukra to ace hodin ace menene da menene waye ta san abinci aje yace ko menene mai aje dan yayi an yayi arha fito da shi sayar ana saya ne don me ne daraja saya don ya ci riba yanzu ya halatta ko bai halatta ba maganar da muke ba kenan a'a ba maganar halarci ko bai halatta muke magana ana magana ne duk wanda ya sayi abu ya aje yana shirin ya sayar yana jira ne abin ya kare ya sayar ko in ya tashi ya sayar ya tashi ya sayar to ina ake maganar haramci shine abincin da mutane ke bukata ka saya ka aje ka takura musu shine ke ya haramta amma abin da wake ba abinci ba fa manoma din in suka gama noma in ba a sai abincin an aje ba gobe za su yi noma za su yi noma ba za su yi noma ba she an saya an aje su samu kudin da za su je su biya bukatunsu ya aurar da yarsa ya yi aure ya kara katangarsa ya yi sai taki ya sai menene da me ya aje to sai ya yi noma bana amma in an bar shi da abincin shi ba shi ma da kudin da zai dauka abinci ya kai kan ba hanya ma da za a je sai masu hali suka je suka sassaya to suka saya shekarar lokacin da naje Niger akwai wani Alhaji Amani Allah ya kara masa lafiya ya je ce malam wani mai hali ne mai kudi a tsakiyar garin su inda yake santa ta kasuwanci ya bude masallaci ya bar wurin masallaci kamar yadda mai Beirut road yake ya ce malam lokacin kakanta ta sai sai na aika mai duburi a sawo su da yawa na aji lokacin da ya tsada sai na fito ina sayar mu ahli sunna ina rage kudi ina sayar musu ko amma an ce mishi an ce haramun ne wannan haramun ne haramun ne haramun ne tattasai abinci ne mahadin abinci ne ko tumatiri abinci ne albasa abinci ne abinci albasa abinci ne ba abinci ba ko duk mahadin abinci ne menene abinci masara shinkafa gero me eh me abinci ake nufi ko to this ana magana baka da yadda zaka yi da jama'a fa baka da kowa abin da ya dame shi shi yake ji fa ja'at riwaya sahiha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayna man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhtimu alqawm ja'ahu a'rabiyyun fa qala ya rasulullah mata as-sa'a duk abinda manzo Allah ke fada shi ba hankalin shi abinda yake so ya tambaya ce dakatar da manzo Allah ce ya rasulullah mata sa'a fa madha rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisihi fa qala ba'dul qawmi lam yasma ma qala fa qala ba'dul qawmi sami'a ma qala fa kariha ma qala wa qala ba'dul qawmi bal lam yasma hatta idha qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisahu qala aina hadha as-sa'ilu an as-sa'a قال ها انا ذا يا رسول الله قال ماذا قال لا ليس هذا هو اذا ضيعت الامانه فانتظر الساعه ان اكتوزرتت ده امانه كجراي ساعه قال يا رسول الله فكيف اضاعتها انت يا من الله تو يا ياكي توزرتت ده امانه قال اذا اسند الامر الى غير اهله فانتظر الساعه منذ الله yana magana yana wa'azi aka ce mama manyan malamai kaman su bin al-Jawzi suna wa'azi sai sun dauki hankalin kowa ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana wani balarabin kawai yana zaune duk abin da manzo Allah ke fada shi abin da ke damu shi ce ya manzo Allah yaushe ne sa'a yaushe za ta tashi alkiyama
sai manzon Allah ya ci gaba da maganarsa ba yadda za a majalisar manzon Allah kenan sai wannan suka ce ya ji abin da ya fada baya son maganar ne wani suka ce a bai ji ba manzon Allah ya ci gaba da maganarsa sai da manzon Allah ya kai sai ce ina wannan da yake tambaya game da sa'a kiyama sai ce gani na ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce idza in aka tozartar da amana to ka jirayi tashin alkiyama sai ce ya manzo Allah yaya ake tozartar da amana sai manzo Allah ce in aka dauki manya-manyan al'amurra aka danka hannun waɗanda ba su dace ba to ka jirayi sa'atul fasad a sa'a ta farko mananta daban ta biyu mananta daban ta uku mananta daban in aka dauki manya-manyan al'amura aka danka hannu waɗanda ba su dace ba ka jirayi lokacin barna sa'atul fasad dole rayuwar za a samu barna a doron kasa a ban kasa a gari a kauye a menene barna tunda an danka al'amari hannu wanda bai dace ba hannaye waɗanda ba su dace ba sai daga kaza da kaza sai kaza daga ƙarya sai cin amana sai menene da menene da menene duk abin da zai talaka sai a ce za a yi za a yi za a yi amma abin da yake an gama an yi an gama abin da ya kamata sai a ce za a yi abin da bai halatta ba an riga an yi an gama in ba haka ba kasa ba ta da kuɗi ai ba kaza ba kaza wannan makudan kuɗin da ake zacewa ya aka daga sama suka sauko ina suke ina suka fito ina aka same su a ina aka same su ya aka yi su har an yi an gama amma abin da yake na alkhairi za a yi a yi za a yi za a yi za a yi har waɗanda za a yi ma wannan su ba mutu to sa'atul fasadi kenan in barna ta gama kasa to shine dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu sa'atu hatta la yabqa fil ardi man yaqulu la ilaha illa Allah ba za a tashi alkiyama ba sai akan fajiran mutane to lokacin da barna ta hada ban kasa to alama kenan izanan liqiyamis sa'a wannan nan kaji komai ya balle anan wannan yake tafiya daidai wannan yake tafiya daidai wannan yake tafiya daidai saboda mai kalma daya as-sidq gaskiya fas-sidq fil ghari was-siddiq lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi sayyidina abubakar abin da yasa yafi kowa kenan in manzon Allah ya fada magana ta kare shi a wajen shi Quraisha suka je suka same shi suka ce kai kuma kaga abokin naka tafiya da muke zuwa baitul maqdis raddahu Allah ila al-muslimina a wata daya ga abokin ka yace wai jiya da dare ya dawo ai an daure Abubakar kenan kowa ne ne kai ba za ka yi fita ba sai ce in kana qala faqad sadak sharadin ne muskina in ya fada to gaskiya ya fada sai na Abubakar shi ba shi da in manzo Allah ya fadi abu shikenan magana ta kare a wajen shi yasa Allah ya dauka shi zama siddiq yarsa kuma ta zama siddiqa shi ta zama siddiqatu binti siddiq to wannan as-sidq din shine rashin sidq shine abin da ya kawo barnan duniya duk baki daya maqad as-sidq inda malikin muqtadir wa'ada as-sidq alladhi kanu kaza komai as-sidq sai suka ce wannan kalma as-sad wa dal wal qaf in an kasuwa za su yi amfani da ita as-sad wa dal wal qaf me kenan as-sidq in kasuwa za su yi gaskiya yan siyasa su yi gaskiya ma'aikatan gwamnati su yi gaskiya malaman tsoro su yi gaskiya malaman jami'a su yi gaskiya malaman masallaci su yi gaskiya kowa ya yi gaskiya to ina za a samu kuma barna a doron kasa eh ina za a samu shugabanni suna ƙarya a manya ba a ce suna ƙarya suna yi ba daidai ba da zuwa ne zo mara tattaunawa kan magana wani ya ce a ai wannan babban mutum ne ba za a ce yayi ƙarya sai a ce yayi ba daidai ba eh saboda ƙaryar ta da shugabanni suna yi ba daidai ba yan siyasa haka eh a an dawo da shi ai ko kotu aka kama ka ce ka janye magana sai mai in ka janye sai mai ya za a yi ya janye balle kuma an yaba su aka ce manya to ba yadda za a yi a zauna lafiya shine manzo Allah ya ce
iza duyi'at al-amanatu fantazir as-sa'a, in aka tuzartar da amana ka jirayi lokacin barna a doron kasa. Sai ce wa kaifa idha'atuha, yace ya manzo Allah yaya ake tuzartar da amana? Sai manzo Allah ce in aka dauki manyan al'amura aka danka hannu wa'anda ba su dace ba, da sunan siyasa, da sunan kudi, da sunan karfi, da sunan meye da menene, ba radda za a taba zama lafiya, ba radda za a yi kuma rayuwa ta tafi daidai yanda ake so. Sai dai kaga duk komai baya tafiya, har mutum ya zai waye gari shi ma yana gani ba zai samu abin da yake so ba, shi ya san da ba imani shi, to khasara ke. To manzo Allah ce wannan alqiyama ba za ta tashi ba sai ala ashrarul khalq, ala ashrarul nas, barna da yawa a bankasa, fasikai suke da karfi, mabarnata suke da fada aji, mabarnata suke da kaza da kaza, suke da karfi. To alaman tashi alqiyama kenan. Ana nan cikin wannan abubuwa gabaki ɗaya manzo Allah ce la taqumu sa'a hatta la yabqa fil ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Wai in aka zo karshen zamani, karshen rayuwa, sai Allah ya aiko ta sanyayyar iska, sai ta zo ta dauki ran dukkan mumini, sauran ragowan muminai da suke doron kasa, sai Allah ya aiko sanyayyar iska, ta fusan iska, sai ta dauki rayukan dukkan muminai. Sai sarwa Luka ibn Luka, lalatacce dan lalatacce, ba mutumin kirki ko ɗaya a ciki, alaihim taqumul qiyama. Ana cikin wannan fasalin sai ka ji wa nufiqa fis-sur, sai a ce wa mala'ika ka busa kaho, fasa'ika man fis-samawati wa man fil-ard illa man sha'a, illa man sha'a Allah. Wa ne ne mustasna minhu? Aka ce babu wani mustasna minhu. Tai fa ma ma'ana istisna? Qalu li tabqa mashi'atullahi hurra, saboda mashi'a ta Allah ta zama babu abin da ke kayyade ta, illa man sha Allah. Thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna wa ashrakat al-ard ila akhir al-aya. Wannan misalin wannan mai malam mai fetur kenan ko, shi ya bar aka kawo hadisin manzon Allah. Ma'ana mahallin shahid anan shine manzon Allah yana magana, manzo Allah in yai kalma so dubu babu ko harafi ɗaya da yake za a jefa, kowane harafi ciki yana da ma'ana, amma duk hankalin shi ba shi nan. Abin da ya taho da shi ya dame shi yana so ya sani, shi ce ya manzo Allah ya shi za a tashi alkiyama ne. A wata riwaya wani da ya tambaya shi manzo Allah ce ma za a adabta laha, me ka sanar da matashin alkiyama? A wannan shi manzo Allah ya bayyana mishi tashin alkiyama ga yadda za a yi, ga yadda zai yi, ga yadda zai faru, in ka yi kaza, in ka yi kaza, in ka yi kaza. An fahimta? To shi yasa sai mu lizimci gaskiya kenan ko? Gashi manzo Allah ya shafe da muna. Wa zaka zaba ya zama shugabanka? Wa zaka zaba ya zama abokinka? Wa zaka zaba ya zama kaza kazanka? Wa zaka wanda yafi adalci? In ana adalci za a samu zama lafiya fiye da in ana zalunci. Dalili sahabbai da suka aka takura musu a cikin Makka, sai manzo Allah ya tunane duniyan nan baki daya, sai ce akwai wata kasa kasan Habasha, lokacin ba musulunci ko daya, ba musulmi ko daya a ciki, ku yi hijira ku je. A lokacin ma ba yi hijira zuwa Madina ba, ku yi hijira zuwa Habasha. Fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad, akwai sarki a wajen baya da zalunci, adalci. Da suka je sun ga adalci ko ba su gani ba? Sun ga adalci. Duk da cewa Kirista ne ku, to in Kirista ya yi adalci za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba? In Musulmi ya yi zalunci za a sha wahala ko za a sha wahala ba? Musulmi abinda aka san shi ya yi adalci, amma duk wanda ya yi adalci za a zauna lafiya da shi, duk wanda ya yi zalunci za a samu tashin hankali da shi. To wannan ne yafi ma al'umma, inda za a zauna lafiya ka samu dama ka yi addininka, ka je lafiya, ka dawo lafiya, ka ci da safe da rana da daddare, kana da daraja wajen iyalanka, matarka shekara 50, 30, 40 kana tsawa a gidanka, matarka jiki na makarkata da ƴaƴa. Saboda me? Da safe ga kuɗin koko, ga shayi, a sau buredi, da rana a kawo abinci a baje, da daddare a kawo abinci a baje. Aka zo aka waye gari sai dai ka gudu ka fita gida, ba za ka dawo ba sai cikin dare. Ba ka da abin da za su ba su karya, ba ka da abin da za ka ba su ci abinci, ba ka. To in ka zo kuma wani tsawa za ka yi musu? Me za ka ce musu? Mutum da mutuncinsa sai gudu ya fita ya bar gida. An fahimta?
ka samu dama kana ciyar da iyalinka shi ma kana kare mutuncin ka a wata cikin wata unguwa dattijo ya dawo gida ba ƴarsa ina wace an jima ina wace aje hajjiya ta kai nan ta kule tambayan da yake ina wace ah ya zaka ke damu ina wace ina wace ba dai zina ba me kake iya ba mu muci me kake ba mu muci kana iya ba mu abin da za mu ci ne kan idan su aka fada mishi wannan wannan dattijo ya za a yi wannan ranar ya zai eh matarsa abin da ta fada masa ke ina wace irin waɗanda mun ba ga ya ba sai an bincika ina take balle ta girma ta kai budurwa sai matarsa hankali sai kana ya kake damu ina wace ina wace me kake gudu ba dai kaza kaza ba kana ba mu abinci ne shi yasa maganar abinci babu zance ayi hakuri ayi hakuri ba za a yi hakuri akan menene za a yi hakuri akan menene amma wajen abinci su uku Allah madaukakin sarki abinda ya goranta ma Qurayshawa kenan haka yace ya fada musu alam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sujil duk ba ku san wannan ba faja'alahum ka'asfin ma'kul me yasa Allah ya musu wannan su abraha li ilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت ما حيثية عبادة رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الإطعام من جوع والأمن من الخوف مقومات الحياة كشم باير رأي واكينا أسامو أبنتي أتي أزونا لافيا أكوي أبنتي ما زمان لافيا رأيو أبات الدادي أكوي زمان لافيا زمان لافيا كمان منيني أما با أبنتي دو وان دكي دا إيالي دا آدم إيالي مني إن أكا تي الصلاة كو كي رنفاري دا آين كي رنفاري غبايش فادو وايكي دا صافي با كوكو با أبنت ذا كريا والله غبايش هي أفاري إما جتي سيتا كاسا بجي amma in aka tabbatar da akwai kudin da za a ji a sauko ko da kusai akwai abin da kodi mame da za a yi a ci to hankalin mutum a yi as-salatu ma ba a kiran fari ba in an so a yi as-salatu duk daga fari in gari ya waye menene a karya shi ke nan da dadi ba dadi za amma ba abin da za a ci mace ta shiga kicin ta rasa me za ta yi kan nan ta sun zo za mu je gidan yaya mu gaishe su zo ta shiga yaya sun dawo daga makaranta ta shiga kicin ba abin da za ta dumama ko ta dafa ya za a wata irin rayuwa ke wannan za a ce masa rayuwa wallahi ba rayuwa bace ba halaka ce wannan duk rayuwar da aka yi baka da mutunci addinin musulunci yana kare maka aka ce a zo duk wanda shugaban da aka zabe shi ya kare mutane mai addinin su mutuncin su dukiyar su kaza kaza labin su to wannan ba mutunci baka da mutunci ba yadda za a yi matarka ko yayanka su ga mutuncinka baka iya ba su abinci su ci ko za su mutunta ka zai yi Allah ya ba addu'a ga ta tambaya ka zai yi mace ta girma mamijin ta tana kwana yunwa lal dole sai da abinci dole sai da abinci kololuwan gidan tsoron Allah sayyidina Aliyu da ya samu kuɗi ya je nuna wa Nana Fatima gashi an samu kaza kaza yace to kaga je kaujan wane ka sau gari je kaujan wane ka sau nama manzo Allah da yazo gida da dafa abinci yaje an dora tukunya tana tafasa ga nama aka kawo mishi abinci lami yace ina naman da daga suka ce ai wannan naman sadaka ce sadaka ne aka baiwa barira yace to ai ta barira aka ba sadaka mu kuma ku kawo mana kyauta ce Allah ma dina fi mana dai wa afina fi mana afai wa tawallana fi mana tawallai wa barik lana fi ma atai wa qina wasrif anna sharra ma qadai fa innaka taqdi wa la yuqda alayk إنه لا يذل من واليك ولا يعز من عاديك تبارك ربنا وتعالى وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
kai. Imam Malik,